Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan littafi mai suna Uncle ne, wanda Na'iman Silop ta rubuta, ni Umar zan karanta. Garin Ibadan gari ne babba kuma sananne wanda ke da tarin al'umma da ke cikin jihar Oyo a babban birnin Najeriya. Unguwar masu kuɗi ce, unguwa ce da babu wanda ya damu da rayuwar wani, unguwa ce mai cike da attajirai, malamai, haɗi da 'yan boko. Haka kuma unguwa ce mai cike da 'yan duniya wanda idanunsu suka buɗe, ba sa jin wa'azi balle faɗa. Hakanan babu wanda ya isa ya tunkare su da niyyar gaya musu kuskurensu. Dogon layi ne wanda yake shimfiɗe da lafiyayyen titi wanda ya ƙara fito da kyan unguwar. Wasu jajayen fitilu ne suka yi wa titin unguwar ƙawanya, wanda a kullum suke haske unguwar musamman cikin dare. Gefe da gefen titin wasu green flowers ne masu kyau wanda suke fidda wani da daɗin ƙamshi. Can kusan ƙarshen layin wani haɗaɗɗen gida ne ginin zamani. Tun daga jikin tafkeken gate ɗin za ka san tabbas wannan gida ba na ƙananan mutane ba ne. A jikin gate ɗin an yi rubutu inda aka rubuta lambar gida, wato lamba ta 133. Sosai harabar gidan ta ƙawatu da korayen furanni na zamani masu kyau da tsari. Compound ɗin gidan cike yake da manyan motoci na zamani irin su Bugatti, Ferrari da sauransu. Yanayin ginin gidan irin mai sama da ƙasa ɗin nan ne, ma'ana dai ginin bene mai hawa biyu. Site ɗin farko na gidan, wanda ya kasance hawan farko na gidan, babban falo ne za ka fara tarawa. Gefen falon